yini barkanku da wannan lokaci da fatan mun same ku lafiya. Jama'a muna cikin wani hali a gaskiya muna neman addu'o'i da gudunmawa da abubuwa dai waɗanda sun ka danganci addu'o'i daban-daban. Wannan dai voice da kuka ji ko ko da za ku ji nan gaba hira ce aka yi da wani ƙasurgumin ɓarawo inda yake ciniki da al'ummar nan ta Bebeji waɗanda aka kama tamkar wasu shanu ko kuma tumaki, inda za ku ji yana maganar cewa duk mutum guda za a ba da miliyan 5, inda suka buge lissafin kuɗinsu kan naira miliyan 145, sai ka ce wani gwamna ko wani ɗan takarar siyasa aka kama. Amma da Allah idan yanzu kuka fara zuwa YouTube channel ɗin nan namu, ku danna mana subscribe kana ku danna mana alamar ƙararrawa. Mun gode. Salamu alaikum. Daga baki Ranka daɗe. domin an ce waƙa a bakin mai ita. To kusan mu yanda mun kalli sa miliyan 145 kenan ranka daɗe. Yawwa ba ku kure ba to bari in ƙara muku kulle muku 50 ku ji daɗi. A ranka daɗe don Allah ya haƙuri don Allah kada bakin ka na san bakin nan naka kana iya abu ganga bari dai mu yi magana. To Ka ji bashi ko. eh to Ya kace ni. na ce ranka daɗe ya miliyan 145 kenan yanda kuka yi magana. A ƙarasa a kulle. A ranka daɗe ai kai mai gida ne kai a dai tsaya a yi ga yanda za a yi. To kace tsaya bakin nan ga an ƙara ma. Ai mu ga yanda za a yi ba mu ga mi muka iya yi kuma wanda dai mun san ku kuna iya tausaya muna tunda yaran nan dai ba su da komi wallahi duka yan ƙananan yan kasuwa ne ba su da wani abu wanda za a cewa ga shi. Kananan yan sanda ne. Yan kasuwa da mi ya haɗa ni da ɗan sanda. To Allah. A ranka ɗe mi haɗa ni da ɗan sanda ƙananan yan kasuwa ne na ce. Kana ji. Ina ji Haka da an kai akan nawa an ka lissa. akan miliyan 5. To kana ji. Ina ji ranka daɗe. Ka san duwa da an kai wani yayi wani zarafi. Ƙwarai ko wallahi haka ne gaskiya. Za a tare da zama ɗaya duka. Ƙwarai ai shi an daɗin shigowar manya irin ku tunanin ba guda ba ne. To kana ji. Ina ji. Gaba ɗaya duk wanda za ka faɗa ma abun da an ka aza musu miliyan 145. Ta. Sannan muna iya dinga bala'i da ku har san wani lokaci. A'a ba mu mayin shi. Mu ai da muke da ku. Kana ji. Ina ji. Kuma ku amshi mutane ku tun lokacin da suke da amfani. Ta. Wasu in mutum ɗan uwanka kai wani lokaci za ka amshe shi amma bai amfana ma kuma don su bai iya makai na sai ne komi wallahi. To ubangiji Allah ya rufa asiri. Saboda bari in faɗa ma abun da baka sani ba. Yanzu dai lahiya lau suke babu duk wata matsala wallahi ka gane. Kwarai ko In mun ji ku can ma lahiya lauki babu wata matsala za ku samu abun ku cikin sauki. Kuma kawo mana matsala a gancen da wayar da muka yi da ku. Kuma tabbas za mu samu matsala da su wallahi. Wallahi mu ba mu kawo muku matsala. Don saboda muna a mutum ɗaurin da wallahi tallahi kire har ƙarshen rana ta ko tsare wani ne bai ɗaure balle wallahi wani abu. Kwarai ko wallahi mu ba wata matsalar da za a samu ta bangaren mu. Illa dai yanda kuka tausaya din dai ku ci gaba da tausaya haka insha Allah za a samu a kai ƙarshe. To kana ji. Ina ji. Ka faɗi in ƙara faɗi ga jarida ku ƙara faɗi don abun da mun ka aza muku miliyan 145. Da na yi ne in kulle muku abin sai kace don Allah in yi hankuri a tsaya haka. Kwarai kuran ka dai kwarai. To na yi magana ko maroko na ko sisi kawai a yi kokari haɗa kuɗi na 'yan gwamnati za ta ba ku in kwayen in kai duk wanda za ku duniya su kokari ku haɗa kuɗi na 'yan kun ga ba ku haɗa kuma don Allah ku sauwaƙe musu mutanen a cikin sauƙi su yi shahada don na san da sani komai bala'i sai a wuce. To Allah ya rufa asiri Allah da ya ƙara karewa. To amin don so annabi. Na gode ka. Kajiya. Na ji. Ka faɗa ma kowa duk wanda ka san uwa ta ko da mata ka faɗa ma iyayen su maza.
ta haɗa musu kowa da kowa. ta In gwamnati za ku haɗa ma ku faɗa ma kai matawalle kuɗi na suna hunhuna gida ne ɗan kare. wa matawalle rakai to matawalle son mutane ya kai inda yana son mutane yana barin kusan da bai jawo ku ga jiki ba da yanzu duk ba mu kai ƙarshen wasu damuwa da muke yi ba Allah dai ya ba mu mahitaran kai da dai To Allah ku goya ma wanga ba maraha ya samu matsayi don shi zai iya jara wata al'umma wallahi. marafa ko Zai iya wata alƙalla wallahi. to in Allah da ko za mu yi shi APC ha inda APC a bisa siyasa har abara ba ku samun kwanciyar hankali kasar Zamfara. inna lillahi wa inna to aiko wallahi sai ya faɗi shekara ga yan Allah ya yarda Inda APC na a cikin APC ka rikon zama matawal tun da Allah mai sai APC Allah na kasa shi. kwarai ko wagga magana haka take wallahi kowa ya san da haka Na rance da Allah in manyan nan ba su fat ko da su suna cin karen ba ko kuma duwar za a yi a yan daɗe a dai. Sai da kuma kama ɗan ɗanaran nan zai gane kuri zai tabbatar da a'a. kwarai ko mu ai abin da muka so annan wata ran Allah ya ba ku sa'a dan kashin gura uba Amin. to yayi Wallahi mun ci kare mu ba babbaka. to Allah ka rufa ku asiri Allah ka taimaka da kai ba mata Amin ya Allah. to yayi Allah ya kare ku To amin. yawa yayi Wada ma gwamnati abinda an ka aza miliyan 145 don saboda sai gwamnati tsakanina da Allah in ba sai kuma ne kuna wanke jarin ku wallahi. to ba matsala Wada ma gwamnati don uban don aikin ta ba kai ba aikin ta kowa mu. to ba matsala Makace ba rage ko zai yin ba haka nan ba kuma kowa ya muriya kama na gaba na mu taimu bidiyo wasu masu matsi mu rige. dan kai dai za dai mu iya bakin kokarin mu tunda dai kun gane gwamnatin mu ga mu ma ba son mu ta kai ba ko dai taimake mu yanda Allah ya taimake mu ku taimake mu Wallahi mun ba mu san dadin ta ba. to ai shi yasa nace tunda kuma kun san ba taimakon mu ta kai ba ku dai kokari yanda za a yi ku taimake mu ku taimaki al'umma kuma Allah zai taimake ku duk kariya ta ubangiji Allah zai ba ku kuma idan kuka nemi idan kuka tsaya mu Kana ji ina ji da baki haka kafin kadaga ka san dala na sani ranka ina ji ka san naira ka san kobo daya dukan su ba abin da zamu rage mu ko sai daga shi sai dai ku yahe mutane to babu matsala ranka za mu ga yanda ya kamata ba matsala mu wallahi ku duk abin da za ku da nan zuwa gobe zan lalabe ka in ja kun da ku shiri in hayar she alheri ma za mu kulla in Allah ya ranka ne to Allah shi tabbatar da shi amin mun gode bare da wannan na fan magana da kai to wanne ne kai wane ne munzali ne oke munzali na bai ya gidan munzali ya hakuri wallahi hakuri mun gode Allah to munzali ubangiji Allah ya baku mahita Allah munzali saram ne ubangiji Allah ma maita munzali saram ne ubangiji Allah ma kuma munzali amin saram nagode to yayi munzali ba matsala to kare ji abin da an ka ina ji a munzali muna nan muna ta iya bakin kokarin mu munzali halifa ne to halifa ya kai Allah ku ci gaba da addu'a ci gaba da yin hasbunallahu wa ni'mal wakeel ba damuwa halifa ba damuwa